Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna tare da darasi akan yadda ake buɗe folda a kwamfuta. Da Allah za mu nuna yadda ake buɗe sabuwar folda a kan kwamfuta. Kamar yadda ake ganin allon kwamfuta gashi nan na kunna. Wa'annan aka ce folda ana nufin inda za ka creating ɗin file naka ko inda za ka saka dukkan wani abu naka a cikin kwamfuta. Misali ace inda za ka ajiye fim naka, inda za ka ajiye waƙa taka, inda za ka ajiye karatu naka, inda za ka ajiye wasu hotuna su ake kira da folda. Ko kuma inda za ka ajiye dukkan wani application inda za ka saka shi, shi wannan shi ake kira da folda. To yau da yardar Allah za mu yi bayani yadda ake creating ɗin sabuwar folda. In kana so ka buɗe sabuwar folda a kwamfutarka ba wanda ba da kwamfuta ta zo da shi ba. Ku sani dukkan kwamfuta zai wahala kaga ta zo da wata folda. Duk kusan folda kai za ka creating nasu, zai su ajiye maka abunka a ciki. To da izinin Allah yau za mu yi yadda ake buɗe sabuwar folda. Kun ga wannan folda ce, wannan folda ce, wannan folda ce. Duk gasu nan da yawa. To in za ka creating ɗin folda ka zo gun kwamfuta ace mu ɗauka duk babu wannan a kwamfuta. To yanzu in muka zo za mu buɗe folda ɗinmu a cikin kwamfutarmu, za ka samu space fili wanda ba komai, babu alaman wa'annan foldoji. Sai ka yi right click akan kwamfuta. Bayan ka ajiye pointer taka gata a fili inda ba komai, sai ka yi right click. Idan ka yi right click zai nuna maka wannan, sai ka shiga. Bayan ka akwai view, akwai buy, akwai fresh, akwai fast, akwai fast shortcut, akwai new. Sai ka shiga new. In ka zo kan new zai nuna maka me za ka yi creating. Na farko akwai folda, na biyu akwai shortcut, na uku akwai bitmap image, akwai kwanta, akwai journal, akwai rich text document, akwai text document da kuma sauransu. Ya danganta ma da abin da yake a cikin kwamfuta. To wannan da yake yanzu muna magana akan yanda za a yi creating ɗin folda ne. Kawai sai mu ga da first one shine folda. Ka sani kana shiga kan wannan folda ɗin zai yi creating da kansa. Kana yin clicking ɗin mouse naka, kana clicking ɗin mouse za ta creating ɗin sabuwar folda. Gashi nan yanzu zan danna, zan yi clicking. To alhamdulillah shikenan ka yi creating ɗin sabuwar folda akan kwamfutarka. Kawai abin da ya rage yanzu za ka canja mata sunan da kake so. Duk sunan da kake so ka sa mata sai ka iya renaming nasa, ka canja shi da dukkan abin da kake so. Shikenan ka yi sabuwar folda. Duk abin da kake so ka gani, duk abin da kake so ka saka a ciki sai ka zo ka saka. In sha Allahu ƙarshen wannan darasi kenan. Nan gaba za mu yi darasi akan yaya ake saka document a cikin sabuwar folda. Yanzu za mu yi renaming ɗinta domin kowa ya gani ga yadda ake renaming ɗinta. Gashi nan daman yayi blue. Wannan blue rubutu da yayi, to ya rubuta new folder 2. To kawai za a ce za mu yi renaming ɗinta. Kawai mu fara sa suna kamar a ce za mu sa mata boy. Folder mu sunanta boy. Muna da BOY. Kawai sai mu danna enter. Shikenan mun yi creating ɗin sabuwar folda mai suna boy. In muka duba cikinta muka buɗe ta, ba komai a ciki, empty ce. Saboda yanzu muka yi creating nata ba mu fara saka mata komai a ciki ba. To masha Allah mun yi creating. Nan shine yanda ake creating ɗin sabuwar folda akan kwamfuta. Darasi na gaba za mu yi yanda ake saka abubuwa a cikin folda. A dakace mu, mune muku fatan alkhairi. Allah ba mu nasara.